ai gurin ka zan je dama yanzu. Guri na kuma. Ma nan je. Ya magana gurin nan. To ani yanzu na daga nan aka zan tafi. Aka kuma ya Allah ka yi manta. Ni zaka je kai a wannan kauyen da Allah. Kai sun ne kauye? To barka jin gaya ma wani abu. Duk wata mai kyau a duniya a Agadas take, kaga shuwa Arab a can take, Larabawa a can suke, Buzaye a can suke, Kwatakwalli a can suke, kai duk wata mace da ka sani tana alfahari da kyanta a duniya a Agadas take. Yan Indiya ma a can suke, kai hasali ma matar da zan aura Hafsat ita ma tana Agadas. To dan me ba zan je Agadas ba? Kuma garin nan ana samun kuɗi. Kaji fa garin da naji an ce fiye wata ma idan zaka sha sai ka hau mota ka yi tafiya mai kyakkyan nisa tukunna yanzu to kana faɗa mu wani ga mata waye. Agadas din? Yes. Ai duk wanda ya gaya ma wannan magana ya gaya ma gaibu. Ƙarya ya gaya ma kowa ya shi. Ka je ka ce ni bini mana na ce ƙarya yake. Shi kenan kawai sai ka dawo Allah ya tsare. Ka gode mutum na, sai mun dawo.